yau inda za a ce mabudin aljanna yana hannun mutanen unguwarku ne gaba daya, ki zaga gida gida kina kokarin nema, ta yi ki sha wahala. Amma a hannun mutum daya, kuma jiya tare kuka kwana a daki daya, shekaran jiya ma haka, gobe ma haka za a yi, amma ki kasa karban makullin aljanna a hannunsa. Yanzu wai mata har yanzu ba ku waye da za a daina muku wa'azi akan biyayya wa maza ba? Ni billahi lazi na ɗauka, in dai aka haife ki a gidan mahaifiyarki, kika tashi kika ga yadda darajar aure take, kika ga duk gidanku kowa yana bin mutum ɗaya, ke kuma a ɗauke ki a kai ki wurin irin wannan mutumin, ke ki kasa yin abin da mahaifiyarki take yi in ta gari ce, ki kasa shafawa gemunki ruwa idan kin ga mahaifiyarki ita ba daidai take yi ba, ki kasa gane wannan abin da ba sai an je islamiyya ake ganewa ba, kuma kuna zuwa islamiyyar ana karantar da ku wannan. Har yanzu mata ba za a daina musu wa'azi akan biyayya wa maza ba? Ni na ɗauka yanzu kukan mata wallahi sai dai a fara muku magana akan yadda za ku rinka tara arzikin da za a rinka gina addini da shi a waje, amma kun gama da tarbiyyar cikin gida. Sai dai a fara neman gudumawarku akan yadda za a yi tarbiyyar matan da ba su zama ahlus sunna ba, amma yanzu kuma tarbiyyar kanku, tarbiyya shakhsiyya, har yanzu ba ku samu ba. Menene amfanin zuwa makaranta, menene amfanin wayewa ne idan baki waye akan yadda ke zaki ceci kanki daga wuta ba?